Garkuwa da yara a jihar Kano, Gwamna Ganduje ya jinjina wa jami'an tsaron haɗin gwiwa. Ganduje ya yi kira ga iyaye da su ƙara sanya ido sosai wajen kula da abubuwan da ke faruwa a kewaye da su. Mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jinjina wa rundunar jami'an tsaron 'yan sanda ta jihar Kano, tare kuma da dukkan sauran sassan hukumomin tsaro dangane da ƙoƙarin da suka yi wajen ceto yara kimanin guda 9 waɗanda aka sace su a jihar Kano aka kai su jihar Anambra. Kamar yadda yake cewa, wannan aiki kaɗai ya nuna haƙiƙanin aikin haɗin gwiwar kishin ƙasa a tsakanin jami'an tsaro na 'yan sanda da kuma jami'an tsaro na farin kaya da kuma jami'an tsaro na soji da kuma sauran sassan hukumomin tsaro domin kawo ƙarshen ayyukan laifi. In ji Gwamna Ganduje. Sai kuma ya ƙara da yabo da cewa ba shakka dukkan shugabannin hukumomin tsaro waɗanda suka haɗa da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da daraktan jami'an tsaro na farin kaya da shugaban rundunar sojoji da na sojin sama da sauran hukumomi suna amfani da dabarun tsaro irin na zamani wajen daƙile ayyukan laifi a jihar Kano. Daga nan kuma Gwamna Ganduje ya ba da tabbacin gwamnatinsa na ci gaba da ba da dukkan wani haɗin kai da goyon baya ga sassan hukumomin tsaro. Ya zama wajibi mu ci gaba da haɗa hannu wuri guda domin ɗorewar tsaro da zaman lafiya a jihar Kano da ƙasa gaba ɗaya. Cewar Gwamna Ganduje. Jami'an tsaro na cikin al'umma, a cewar Gwamna Ganduje. Muddin aka ci gaba da samun aikin haɗin gwiwa kan kishin ƙasa a tsakanin sassan hukumomin tsaron, to ba shakka masu laifi ba za su samu wata mafaka ba. Sai kuma ya ba da tabbacin ƙara ƙarfafa yin amfani da fasahohin zamani domin yaƙi da laifi da kuma masu aikata laifukan. Da taimakon Allah mai girma da ɗaukaka, jami'an tsaronmu za su ci gaba da tsare ƙasarmu cikin aminci. Ba tare da ɓata wani dogon lokaci ba, jihar Kano za ta ci gaba da zama cikin aminci ba tare da fuskantar matsalolin 'yan ta'adda ba. Gwamna Ganduje ya faɗa. Daga ƙarshe kuma Gwamna Ganduje ya ƙarƙare da yin kira ga iyaye da su ci gaba da sanya ido tare da kula sosai kan abubuwan da ke faruwa a kewaye da su a kowane lokaci. In ji Gwamna Ganduje. Bashir Abdullahi Elbash shi ya rubuta rahoton sannan kuma ya ɗauki nauyi. Ni kuma da na tsara gami da gabatarwa Al-Amin Ibrahim nake cewa Allah ya bamu alkhairinsa. Amin.